Wannan 'yan hayaniya da ta taso muna so mu gaya wa mutanen jihar Kano da 'yan jam'iyyarmu kada su ɓata kansu lokaci. Tunda Kwankwaso ya san me aka yi, sun san alfarmar da aka yi, sun san abin da aka kulla, suna so za su dawo cikin jam'iyyar APC. Yaya za su yi tsarin in ka dawo tun da Ganduje shine shugaban jam'iyya, a kulla Ganduje shari a cire shi, in aka ce ba shi ne ba to sai mu zo mu fara tsari. Can a jam'iyyar sa ta NNPP kowa ya gani sun fara rigima, dama tun da ya dara ta ya ce ana rigima, ya canja logo, ya ce ba daidai ba, wanda ya bashi jam'iyyar ya fito yana ce ya ci amanarsa. To kaga irin wannan ana tafiya kamar inda yiwa PDP sai ya ce to kai za abba ku fara yin gaba zuwa ina, zuwa ita jam'iyyar APC. Wannan abubuwan da suka yi na gyara jam'iyyar da canja logo da suke nuna cewar suna nan daram dam. Kaje kai fira da ni, ai ni dan adawa ne, amma gwamnan Kano ko Kwankwasa in sun isa su fito su yi adawa da gwamnatin Tinubu, ai jam'iyyar mu ɗaya da su. Yaudara ce kawai, yaudaran magoya baya suke yi. Yanda za su shigo ne ake tsarawa, to shi kuma sai ya shigo daga ƙarshe. Plan ɗinsa da target ɗinsa idan ya shigo daga ƙarshe to shikenan ya dawo jam'iyyar APC. Sai ya ce ni ma dan takarar shugaban kasa ne, sai a sai da form. Ka san dama ana sai a yan takara da yawa na gaske na buge na coge, ka a ce Tinubu shi kadai ne. Ana nan an fara ya dan yi zagaye aka bashi dan wani abu ya zagaya daga karshe sai ya zo ya ce ya janye. Kwarai kuwa. Sai kuma ya dawo ya rika ce to a dauke shi mataimakin shugaban kasa. To kashin Shatima ya fi karfin ka. Idan kana cin kasa ka kiyaye ta shuri. Duk wannan cogen Alhaji duk mun san da shi, kallo muke yi. Ba sai an zo an yaudar mutanen jihar Kano a'a Ganduje ne yi laifi ba. Wannan shine abin da yake akwai, su mutane su daina bata a kansu lokaci. Mu abin da muke tunani shine muna na jam'iyyar APC, muna jiran Kwankwasa da Abba gida su shigo. Ganduje ya zo ya yi taro ya gaya magoya baya ba su hakuri, ya yi kira ya ce su shigo jam'iyya, ba faɗa ba ne. To ko dama wannan abin ya hararo shi ya sanya tun wuri ya riga malam masallaci yake cewa gwamnan ya dawo don watakila a rufa. Ai bayan alfarmar da aka yi aka ce mu zo a yi wa magoya baya bayani, to don me za a rika wahalar da magoya baya? Su Kwankwasa kun san cewa an yi dil din nan tare ake dawowa za ku yi, kuna yaudaran magoya bayan kuna cewa kuna yanan fifi. Ku da kilayarin ku dawo jam'iyya lami lafiya, sai a zo sai a zauna sai a kwamati da mu da su, yaya za a yi? Shi kenan an dawo tsarin mulki ya ba da dama a ita constitution na jam'iyyar APC. Gwamna idan ya dawo shi ne jagora a lafiya lau, dan APC ne, jagora na ne, na bi. Kwankwasa ma a ƙarƙashinsa yake domin shi abban shi ne jagora.